idan muka koma ga hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, bari mu fara shimfiɗa da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda mai yiwuwa waɗansu daga cikin almajirai irina za su iya yin mummunar fahimta ga hadisin su ɗora mutane akan kuskure, wallahu ta'ala alam. Hadisin shine annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la adwa wala hamma wala tiyara wala safara wala ghula walakin yu'jibuni al-fa'lu. Annabi yana cewa la adwa, babu wani naso, ba wata cutar da take yin naso, wala hamma, babu wata mujiya, ba wata tsuntsuwar da wai in ta zo ta yi kuka ko ta leƙa gidanka za ka shiga cikin bala'i. Wala tiyara, babu canfi. Wala safara, ba wata maganan watan safar. Wala gula, ba wata fatalwa. Walakin yu'jibuni al-fa'al, amma na fi son fa'alu, fata na gari. To wannan kalma musamman ta farko ta wannan hadisi da annabi ke cewa la adwa, babu wani naso, ba wata cutar da take naso. Ba mamaki wasu daga cikin almajirai irina su yi fahimta, gurguwar fahimta ko mummunar fahimta, su zo su ce ai annabi ya ce ba wani naso, kawai duk ƙarya ake yi, ba wani wai maganan wai cuta za ta tashi daga wannan ta kama wannan har a zo a ce kada a shiga masallaci ko kaza kaza da sauransu. A'a, wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da larabawa cikin rayuwarsu ta camfe-camfe, shine annabi yake kokarin kawar da su akan wa'annan abubuwa na camfe-camfe, ya dora su akan tsantsan tauhidi. Don haka da annabi ya ce la'aduwa, babu wani naso na cuta, ba yana nufin abinda annabi yake nufi babu wata cuta da ita a karan kanta take yin naso, ta tashi daga jikin wani ta koma wani, ko ta tashi daga jikin dabba ta kama ɗan adam, ko daga jikin ɗan adam ta kama dabba. Ita a karan kanta babu wacce take yin wannan, ma'ana sai da izinin Allah. Abin da annabi ke so ya dora su akai tauhidi. Ina fata na fahimta. Sannan babu wata tsuntsuwa da wai kawai in ta zo wai kawai shikenan an shiga bala'i. Sannan babu wani camfi. Camfi shine misali a ce in ka fita za ka yi tafiya, in ka fara ganin abu kaza to akwai sa'a a tafiyar, amma in ka ga abu kaza to babu sa'a a tafiyar, ka dawo. Shikenan a ɗora aƙidarka a kan wani abu na shike wanda shike imaginary, ko ba haka ba, shirme kawai, ya zama na ka ɗora aƙidarka a kai, to babu wannan camfe-camfen. Akwai kowace ƙasa akwai irin camfinta, shine wala safar, babu watan safar. Larabawa suna camfa watan safar cewa wata ne na bala'i da abin nan, da menene ja'iba da dai sauransu. Sun canfa watan safar, shi ne annabi ke cewa babu wani watan safar, ba wani wata da za a ce wannan wata ne da wai wata ne na bala'i. Kamar yadda kowace kabila fa ba larabawa ba suna da camfe-camfe irin nasu. A nan ƙasar Hausa akwai irin wayannan camfe-camfen. Misali, a camfa cewa ranar talata wai rana ce ta bala'i, ta gobara da wayewai talata haka take, ko laraba ta bawa ranar samu, go wai ranar laraba rana ce ta samu da sauransu irin wannan. Ko kuma wanda wai aka haife shi ranar talata zai yi kudi gaji ba, wai an haifi mutum ranar talata. Kuna jin ana cewa mutum mai kudi suna, akwai mai suna wa mai kudi ko? Kun san abin da sake ce mutum mai kudi a Hausa shine wanda aka haife shi ranar talata, shine wai mai kudi, saboda an canfa wai ranar talata, an aka haifi mutum ranar talata zai kudi. Shine in aka haifi mutum ranar talata sai a sa masa suna mai kudi.
wata tsohuwa da take zuwa wanka ma wani aboki jaririn wani abokin mu da aka haife shi ran talata kullum in ta zo sai ta ce da kuɗinka shi bai san me take nufi ba ce inna menene kike nufi ne da kuɗinka ce ai ran talata aka haife shi yasa wai da kuɗinsa izo duniya saboda ran talata aka haife shi. To irin waɗannan camfe-camfen ina fata na fahimta annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa babu su ko wata fatalwa da take yawo take sa cuta ko take kaza ba na babu abin da ike faruwa in ba da izinin Allah ba amma walakin yu'jibuni al-fa'alu amma fatan alkhairi yana burge ni inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina son fatan alkhairi kada a rika fatan shi'umci ina fata an fahimta da bala'i a ɗora su kuma ko ga ranaku ko ga watanni ko ga wurare ko ga wasu halittu da dai sauransu abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake korewa kenan a wannan hadisi amma ba wai kwata-kwata annabi sallallahu alaihi wasallam yana kore cewa cuta tana naso ba a'a yana kore cewa a karan kanta ba za ta yi naso ba sai da izinin Allah. Wannan shine sauran hadisai suke nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'radu al-mumrid ala al-musih kada a bijirar da raƙumi mai cuta akan lafiyayye ma'ana kana da garken raƙuma ko wannan ya kamu da cuta ko waɗannan sun kamu da cuta kada a bijirar da su a cakuɗa su da raƙuma lafiyayyu domin saboda cutar masu cutar tana iya harbar masu lafiya. Kaga wannan hadisi yana nuna mana cewa wato cuta tana iya yin naso daga maras lafiya zuwa wanda shike lafiyayye. Ina fata an fahimta. Kaga kenan sai ka koma ka karanci wancan hadisin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba kore na san cuta yake yi ba gaba daya abinda yake korewa shine ita cutar da karan kanta bata isa ta yi naso ba koda mai naso din ce sai da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka a yanayi na annoba ai abinda yake faruwa a yanayi na annoba shine wato ainihin misali naso irin na cuta mai naso tana iya kasuwa kashi biyu. Akwai wacce take faruwa ta hanyar body contact shine wato jiki ya gogi jiki kamar ƙazuwa waɗanda suke da 'yan shekaru hatta irin 'yan shekaru ƙanana iri na banda waɗanda suke gabanmu sun san ƙazuwa amma an daɗe ba a yi annoba ta ƙazuwa ba a ƙasar nan ko amma wanda ya san annoba irin ta ƙazuwa ka san sai jiki da jiki ya gogi juna ko ba haka bane ko kuma ka ɗauki suturar mai ƙazuwa ka sa a jikinka ko ka yi wanka da sosan mai ƙazuwa ko ka yi wanka da sabulin mai ƙazuwa sai ka ɗauki ƙazuwa kun san ƙazuwa ko yara ne nake faɗa ba su santa ba ƙuraje ne da suke zuwa su kakkama wato jikin mutum musamman gaɓuɓɓa da wurare wato wanda suke ɓoye kamar hammata da tsakanin yatsu ko da dai sauransu to wannan kenan fuska ta farko tana so. Fuska ta biyu ita ce cutar da take naso ta yadda ko ba a samu body contact ba wato jiki ya gogi jiki a'a ita tana yaduwa ne ta hanyar iska ce take yada ta wannan tafi bala'i saboda wato ainihin misali baka san lokacin da wato iska zaka shaki iska ba kamar abin da ya shafi wato sankarau ko abin nan din wato annoba ta sankarau wacce ake ɗaukar ta hanyar iska lokacin da aka yi annoba ta sankarau kawai shikenan sai kaga kowane gida sai kaga an tashi kawai yaro wuyarsa ya sankare da sauransu cuta ce da take naso ta hanyar iska to ita ce dangin wannan annobar da ake ciki ta coronavirus ita ta hada ma komai
ta hada body to body contact, jiki ko ta hanyar musafa, sannan tana yaduwa ta hanyar iska. In mutum ya yi atishawa ko ya yi tari, sannan tana yawo a cikin iska. Bincike gashi nan ana ta ƙara samun ilimi a kanta ko cewa tana yin minti 30 a cikin iska ita ƙwayar. Sannan in ta hau kan jikin mutum tana yin awa kaza, in ta hau kan ƙarfe metal tana yin awa kaza, in ta hau kan plastic takan yi kwana kaza bata mutu ba. Wannan fa ba ƙaramin bala'i ba ne. To don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa cuta tana yin naso. Don haka wato ainihin misali ya ce kada a bijirar da wato abin nan menene wannan kam mai lafiya, kada a bijirar da dabba mai cuta akan mai lafiya domin za ta iya shafarsa. Sannan a wani hadisi annabi ya ce firra minal majzumi firaraka minal asadi, ka gudu daga mai kuturta irin gudun da za ka yi daga zaki. In ka ga zaki wani irin gudu za ka yi? Annabi ce to ka gudu daga mai kuturta, don in ka samu body contact da shi ko za ka iya ɗauka. Kaga wannan duka yana nuna mana cewa cuta tana yin naso ko in aka sadu da sanadin da za ta iya yin naso ɗin. Akan haka kuma don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu matakai na cewa tare da cewa Allah ne yake sa cuta da izininsa, ko da yanayi na haɗuwa da cutar ko gamuwa da ita ya tabbata, cutar ba za ta yi naso ba sai da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan baya kore a ɗauki mataki da za a iya yi na kawarwa. Shi yasa yi cewa kada a bijirar da dabba mai cuta akan mara cuta. Ai kaga wannan mataki ne da ɗan adam zai iya yi, ko ba haka ba? Ba za ka ce ai komai sai Allah ya yi, don haka kawai ni zan je abin nan in cakuɗa da masu cuta, ai sai Allah ya ga dama. Ba haka ba ne. Ga mataki na nabi ce kada a cakuɗa masu cuta da lafiyayyu. Kaga wannan mataki ne, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi cewa wani balaraben ƙauye ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da taguwarsa, cewa na sake ta na yi tawakkali ga Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi ya ce ka ɗaure ta ka yi tawakkali ga Allah tabaraka wa ta'ala. don haka ka ɗauki mataki sannan sai ka yi tawakkali ga Allah tabaraka ta'ala tare da ƙudurin cewa wannan matakin da kake ɗauka ba wai shi ne zai tabbatar maka da kubuta ba. A'a, Allah shi ne mai tabbatarwa na haƙiƙa, Allah shi ne mai kawar da cuta na haƙiƙa. Amma wannan baya kore ka ɗauki matakin da ya wajaba a matsayinka na ɗan adam ka ɗauka. Kamar yadda in cuta ta same ka wajibi ne ka sha magani, tare da cewa maganin nan ba shi ne yake kawar maka ba, Allah ne yake kawar maka. In ka ƙi shan magani ka yi laifi. Malamai suka ce wanda yake jin yunwa ya ƙi cin abinci har ya mutu, laifinsa bai kai laifin wanda likita ibashi magani ko ibashi shawara ya ƙi bin shawarar likita ba har ya mutu. Don haka wajibi ne mu ɗauki mataki. Daga cikin matakai ga mammu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani a yanayin annoba shine yace idan annoba ta auku a gari, duk wanda yake cikin garin yi tawakkali ga Allah tabaraka wa ta'ala, imai da al'amari zuwa ga Allah, kada i gudu, kada i fita da garin. Wanda kuma baya garin, kada wato ainihin misali ya je garin ko ya je kasar, shi kuma kada ya ce ai ni mai tawakkali ne don haka zan je. Kaga wato wannan abu ne da shi hankali bayyana yake, ko ba haka ba? An ce ka yi tawakkali kuma
kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta. Amma tare da haka annabi ya ce in kana garin da babu annoba sai ka ji annoba ta faru a wani gari to kakkaje, tare tawakkalin tare da cewa babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta, amma annabi ya ce maka kakkaje. Kaga wannan mataki ne ko? Kuma wannan matakin da manzo Allah ya faɗa game da annoba yana nuna gaskiyar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ba da universal guidance anan. Menene universal? Abinda ake kira universal shine abinda har duniya ta kare, har duniya ta tashi, relevance na wannan abin ba zai kare ba. Ina fata na fahimta. Dacewar wannan abin da kowane wuri a duniya da kuma kowane zamani shine universal. A kowane lokaci in aka yi applying, in aka yi amfani da shi zai dace, kuma a ko'ina in aka yi amfani da shi zai dace, shine universal. Don haka annabi ya bada universal guidance in ana annoba waɗanda suke cikin ƙasar da annoba ta auku kada su fita, domin in suka fita za su je su yada a wasu wurare, sai annoban ta ƙara yaduwa kamar wutar daji. Waɗanda suke ciki waɗanda ba sa cikin garin kada su je, domin in suka je za a ƙara samun adadin waɗanda annobar ta shafa. Universal guidance. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Abinda ya faru akan wannan coronavirus din shine da duniya ta yi applying wannan universal guidance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato birnin Wuhan na China inda abin ya faru ya zama na babu wanda ya fito daga garin, sannan babu wanda ya ije, da Allah ya takaita abin a wannan wurin da an bi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da abin ya faru sai kasashe suka, musamman kasashen turawa, da giggiwa da gwadare da rigima da nuna wai su suna son citizens ɗinsu. Wa America ta aika da wani ne jiragen sama a kwaso citizens ɗin da Ingila ta aika da jiragen sama, kowane ƙasa ta aika wai suna kwaso, sai suka kwaso masu cutar sai suka kawo kasashen su. Yanzu gashi America babu jiha guda ɗaya a cikin jihohi 50 na Amerika da wannan cutar bata shiga ba. Bilhassali ma yanzu barnar cutar a Amerika ta wuce, wato ainihin misali yadda ta yi barna a China inda aka samu abin da sauransu. Kuma gashi nan muna gani duk waɗanda suka kawo cutar Najeriya waɗanda suka dawo daga ƙasar waje ne, suka je ƙasar da ake cutar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. In Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba bayani a cikin waɗannan gaɓuɓɓa guda 7. Ya mun takaita bayani akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya jama'a, daga abinda za mu fahimta daga wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a yanayi na annoba babban mataki shine yaya za a kawar da cakuduwa da haduwar jama'a. Don haka duk abin da likitoci suka bayar na shawara kuma shugabanni suka yi niyyar aiwatarwa, wajibi ne musulmi ya bi. Alhamdulillahi na ga waɗanda suke inkarin haka ma jiya na ga sun ƙungiyarsu ta ba da sanarwa, ko ba haka ba, akan cewa sun yadda da matakin da gwamnati za ta ɗauka na hana cakuduwa da kokarin kiyaye yaduwar wannan cuta da sauransu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya sauke mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bismillahil ladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahil ladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahil ladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama wa